Kamar yadda mutane suka ce na kawo musu mining, insha Allah nan cikin WhatsApp dina ne zan kai ku cikin half mining na Thunder coin. Yanzu hakan nan zan shiga muku shi wannan application na Thunder coin din, zan ajiye muku link din a kasan description din nan, kana zan ajiye muku a Telegram din mu. Zaka sauke application din, ba shi da wani nauyi, zaka shiga cikin sa, sign up din sa ba wahala, email ne zaka sa kana kai verification din sa. Yanda ake verification din email ko za su tura ma message ne ta email, sai ka wani nombobi ka dora. To don haka duk mining din da zaka yi karkace he mun wannan ɗinka na yin registration. A duk sanda ka shigo zaka yi linkin ɗinsa da trust wallet ɗinka a wajen withdraw kenan. Zaka kalli yanzu hakan nan wajen balance dina ne. Idan dai ka zo ka wajen cirewa zaka taba kan send din nan ne, zaka saka address din da zaka cire, direct za ka ganshi ya shiga maka zuwa cikin trust wallet ɗinka. Kana kuma kamar dai yanda dai kake gani, duk lokacin da ka shigo zaka yi mining zaka taba kan home din nan ne, zaka kalli wani guri wai let's mine now. Da zaran ka taba let's mine now zaka kalli yana maka reading. Wannan reading da yake yi duk lokacin da ka kalli yana maka wannan reading din, so time din da adadin abin da zaka yi claiming a lokacin. A kullum zaka iya claiming din sama da guda biyu, ka ganshi reward to be claimed, zaka kalli yana ta maka reading. To yanzu dai ba a daina ba, yanzu da safen nan ma nayi claiming. Haka da zaran ka shigo nan wajen sai kai hakan nan, kana gani zaka taba kan claim. Duk lokacin da yayi searching zai nuno ma reward claimed successfully, za su yi maka adin a cikin wannan. Sannan bayan claiming din nan da ake yi kuma akwai wani wannan din da ake yi, quiz din da ake yi, za ka kalli kaman game ne, za su janye maka guda ɗaya, amma da zaran ka samu guda ɗaya kuma za su ƙara ma ya zama biyu. Wannan kun kalli za su janye maka guda biyu, da zaran ƙara ma za su samu 4. To hakan nan ake ganan claiming. Wannan kuma za ka yi tweeting ne, za ka taɓa claim kawai, da zaran ka taɓa claim za su yi maka adin. Yanzu ka kalli ban yi retweeting ɗinsu ba. To don haka ya kamata ku samu ku yi wannan, domin yanzu hakan nan da kuke gani wannan blockchain ne ma mai zaman kanshi, Thunder token yana da blockchain mai zaman kanshi a ƙarƙashinsa. Don haka ku samu ku yi shi, gaskiya yana da matuƙar amfani. Na gode.